Game da yunƙurin hallaka shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da aka yi a Washington Hilton Hotel, ga kaɗan daga cikin abubuwan da aka gano game da shi wannan mahari, wanda sunan shi Cole Thomas Allen, ya kasance ɗan kimanin shekaru 31 ne da haihuwa, kuma ya fito ne daga jihar California, wato a Torrance kenan, a wani yanki da ake kira Torrance. Shi dai wannan matashi, an yi bincike a gano ya aka yi ma har ya kai ga samun nasarar shiga wannan guri, har ma ya yi barazanar hallaka shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, wanda binciken mahukunta ya gano cewa wato ba a lokacin da ake gudanar da wannan taro ya shiga cikin wannan hotel ba, dama already ya kasance yana cikin hotel ɗin ne. Domin kuwa kusan awa 2 kafin a fara wannan taro, an riga an dakatar da mutane irin a ce baƙi daga shiga cikin wannan hotel ɗin su kama hayar ɗaki ko kuma dai wani abu na uzuri na daban ya kai su wannan hotel ɗin, sai dai kawai baƙi waɗanda za su halarci wannan taro, wanda suna da matuƙar yawan gaske, a yadda aka rubuta sun kai kimanin 2,300, wanda kuma duka waɗannan baƙi akwai shaidu na halartar wannan taro da suke da shi, kuma akwai check point da ake bi, ana bincikar waɗanda suka shigo cikin wannan taro. A don haka ake da tabbacin cewa wato Cole Thomas Allen, ba ya biyo cikin sahun waɗanda suka shiga wannan hotel ba ne, yana cikin hotel ɗin ne, wanda kamar yadda kuka gani a bidiyo, na san waɗanda suka bibiyi wannan labarai sun ga yadda Thomas ya zo ya wuce wani shingen tsaro da gudun tsiya, wanda a irin wannan shingen tsaron ne ake bincikar me mutum yake ɗauke da shi a jikinsa, shin ma yana da katin gayyata ko ba shi da katin gayyata, wanda shi ne aka ga Thomas ya zo ya wuce wannan guri a guje, ya faɗa wannan guri, wanda Thomas a wannan lokaci yana ɗauke da bindiga pistol guda ɗaya, sai kuma wuƙaƙe guda 2, wanda jami'an tsaro cikin hanzari suka samu suka kama Thomas, wanda suka riƙe shi aka ci gaba da gudanar da bincike a kan shi. A halin da ake ciki a yanzu fa, har jami'an tsaro sun garzaya ma gidan Thomas, zan sa muku hoto ku gani, ana can ana ci gaba da gudanar da bincike a gano wane ne ma Thomas, su waye suka ɗauki nauyinsa, wanda kuma an riga an bayyana cewa a gobe Monday, babu ɓata lokaci, za a gurfanar da shi a kotu domin a yanke masa hukunci ko kuma a ci gaba da gudanar da shari'a a kan wannan lamari. Wato Washington Hilton Hotel, bayan faruwar wannan lamari, an fara bin diddigi game da wannan hotel ɗin, wanda ya kasance ba wannan ba ne karo na farko da aka taɓa yunƙurin hallaka shugaban ƙasa a ƙasar Amurka a cikin wannan hotel ɗin. Wato a 1981, an ga cewa a tarihi ya nuna cewa akwai shugaban ƙasar Amurka Ronald Reagan, wanda shi ma aka yi yunƙurin hallaka shi, har ta kai ga an buɗe masa wuta ma, an sa mai da bullet a ƙirji, wanda sai da aka kai shi asibiti ya kusan kwanaki 12 kafin a dawo da shi fadar White House. Wato shi dai wannan hotel ɗin, kamar ana ikirarin cewa ya fara zama wata barazana ko kuma ba da cikakken tsaro, da manya-manyan shugabanni na ƙasa irin shugabannin ƙasar Amurka za su ci gaba da gudanar da taro a cikin wannan hotel ɗin, da dai sauran abubuwa da aka ci gaba da ganowa ko ake gudanar da bincike a kai game da faruwar ire-iren waɗannan lamari. Wani ƙarin abin farin ciki, wato Cole Thomas Allen, al'ummar musulmi sai su yi murna cewa bai kasance ɗaya daga cikinsu ba. Kamar yadda na sha faɗin irin waɗannan abubuwa, ɗan ƙanƙanin wani abu idan ya faru, idan aka kama mutum da wani laifi da ya kasance ɗaya ne daga cikin mabiya addinin musulunci, kawai sai ka ji ana cewa ɗan ta'addan musulmi, a fara jingina abin da addini, lamari dai ba zai daɗi ba kafin ka ce kwabo. Dama an riga an yi ƙoƙari an ɓata mana suna a faɗin duniya, sai ka ji ana kiran shi Islamic terrorist ko wani abu makamancin haka. Na tabbatar wannan mutum da ya kasance ɗaya ne daga cikin mabiya addinin musulunci, da mun shiga uku mun lalace a faɗin duniya, da yanzu ilahirin jaridu ana nan ana rubuta wannan kalma wacce ba ta yi mana daɗi. Mun san cewa conspiracy ce, dama ƙoƙari ake kawai a ɓata ma addinin mu suna, ko kuma a hana al'umma shiga wannan addini, a ayyana shi ko a matsayin addinin da ba na mutanen kirki ba. Amma duk lokacin da aka samu wani mutum mabiyin addinin sai ya aikata wani abu makamancin haka, za ka ga ba a jingina abin da addini ko ta ƙungiya, kawai dai ana ɗaukan shi kaɗai ne mai laifi, wanda ina ganin lokaci ya yi da ya kamata al'ummar duniya su farka, musamman al'ummar musulmi, mu ringa ƙalubalanta ko kuma muna mai da martani idan aka samu irin waɗannan gaɓoɓi, mu rinƙa bayyana ma duniya cewa to yanzu haka ma iya cewa mu ma wannan da aka kama shi is a Christian terrorist ko dai wani abu makamancin haka. Wannan gaba ce da mu ma ya kamata mu rinƙa mai da martani, domin duniya ta fahimci irin halin da ake jefa addininmu ko kuma mabiya wannan addini a ciki.
Wannan dai shi ne kaɗan daga cikin abubuwan da aka gano daga wannan mahari ko kuma mai yunƙurin kashe shugaban ƙasar Amurka Donald Trump wato Cole Thomas Allen. A yanzu haka dai Cole Thomas Allen zai fuskanci tuhuma a kotu a ranar Monday kamar yadda na bayyana muku. Shi kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump kamar yadda na faɗa muku a bidiyon da ya gabata ya riga ya kore zarge-zarge da ake cewa wannan hari yana da alaƙa da ƙasar Iran. Wanda yake cewa ko da dai a ce ba wannan hari an kawo shi ne domin a distracting ɗin shi daga yunƙurin samun nasara da yake da ƙasar Iran, to fa wannan lamari ba zai yi nasara ba, zai ci gaba da abin da yake yi, wato ganin cewa ko ta halin ƙaƙa ya samu nasara a ƙasar Iran. Ita kuwa a ɓangaren ƙasar Iran har yanzu dai ba ta yi wani comment game da harin nan da aka kai ma shugaban ƙasar Amurka ba, duk da dai ƙasashen duniya masu yi masa jaje na yi, masu yi masa Allah kyauta na yi. Ƙasar Iran ba ta ce komai ba, illa iyaka ma ita kawai ta fitar da sabon warning ne wa ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu game da wannan yaƙi da ake fafatawa, wanda ƙasar Iran ta samu labari wani sabon yunƙuri da ƙasar Amurka take yi na ƙoƙarin kama wasu tsibirai da suke kan Strait of Hormuz. Kowa ya sani akwai tsibirai kimanin kusan guda 7 waɗanda suke kewaye da Strait of Hormuz, kuma duka waɗannan tsibirai mallakin ƙasar Iran ne. Shi dai tsibirin Hormuz shi ne ya yi suna da kuma Kirk Island, wanda shi ma ya yi suna ne saboda yana da ɗanyen man fetur. Akwai sauran tsibirai kusan guda 5 da ake magana, wanda ake ganin kamar ƙasar Amurka tana so ta yi wani yunƙuri ta mamaya a wannan tsagaita wuta da ake yi, ta kama wasu daga cikin waɗannan tsibirai, ta tirsasa ƙasar Iran buɗe wannan hanya ta Strait of Hormuz ko ta halin ƙaƙa. Wanda har ma na bayyana muku a bidiyon da ya gabata cewa ƙasar Iran ta fara ɗibe man da yake kan Kirk Island, tana kwashe shi, tana barin wannan guri da shi, ko da abu ya yi escalating ya zama beyond control ɗinta, to ƙasar dai Amurka babu abin da za ta samu a wannan guri. Tunda ƙasar Iran ta samu wannan labari ta mai da zazzafan martani, wanda babu daɗewa da faruwar wannan lamari a yau ƙasar Iran take ci gaba da mai da zazzafan martani zuwa ga ƙasar Amurka na cewa muddin fa ta ci gaba da yunƙuri na ci gaba da wannan yaƙi, za ta fuskanci mummunan uƙuba da mummunan sakamako, domin kuwa ta shirya. Ƙasar Iran ta ce za ta mai da martanin da zai ba wa ƙasar Amurka mamaki, matuƙar mamaki akan dukkan wani hari ƙwaya ɗaya da aka kai mata. Wato ƙasar Amurka yanzu barazanar da ta rage kawai na infrastructure ne da cibiyoyin wutar lantarki, amma in kun lura baya ga waɗannan abubuwan babu wani kuma da ƙasar Iran Amurka take barazana za ta iya cimmawa a ƙasar Iran, babu shi ko ƙwaya ɗaya, illa iyaka barazanar rusa cibiyoyin wutar lantarki da dai wasu abubuwa masu amfani. Wanda tun da ƙasar Iran ta gano wannan barazana ita ce kaɗai ta rage ma ƙasar Amurka akan tebur, ita ma ta fara duba ina da ina ne za ta kai hari a matsayin martani wa irin waɗannan barazana da ake mata. Wato ƙasar Iran ta ci alwashi cewa dukkan wani hari da aka kai za a fuskanci mummunan sakamakon da lallai ilalla sai ƙasar Amurka ta yi mamaki kuma sai ta yi nadamar kai wannan hari. Ina da tabbaci haka zai faru, domin tun kafin a fara wannan yaƙi ƙasar Iran duk gargaɗin da ta yi tana cika wannan gargaɗi, musamman da ta ce wannan yaƙi idan aka fara shi ba zai zama yaƙi tsakanin Iran da ƙasar Amurka ba kaɗai, zai zama regional war ne, wato ƙasashen gabas tsakiya duk ya shafe su, kuma aka ga haka ya faru. Wanda duka abubuwan da ƙasar Iran ta yi ikirarin za ta yi na mai da martani tabbas tana cika su, kuma ƙasar Amurka tana fuskantar wannan sakamako. To a yanzu haka ma na tabbatar wannan alwashi da ƙasar Iran take ci lallai fa ta yi wani shiri na musamman, domin kuwa dalilin da ya sa duniya za ta amince da cewa ƙasar Iran ta yi wani shiri na mai da gwaggwaɓan martani shine yadda duk wasu hanyoyi da ƙasar Amurka take bi ganin cewa an yi tattaunawar da ƙasar Amurka za ta zo a sama, ko kuma buƙatun ƙasar Amurka manya-manya su cin musu a wannan tattaunawa, ƙasar Iran ta bijire ma waɗannan hanyoyi, wanda hakan ke nuna cewa ba ta shakka a ci gaba da yaƙi. Idan ko aka ci gaba da yaƙi, ƙasar Amurka ce za ta girbi abin da ta shuka. A ɓangaren ƙasar Yahudu kai da sauran ƙasashen duniya fa sun fito sun fara zanga-zanga, musamman a ƙasar Yahudu sun fito sun fara zanga-zanga sakamakon raɗe-raɗi da suke samun cewa kamar fa za a ci gaba da wannan yaƙi. Wato ma'ana yaƙi fa yana azabtar da su, yana jefa su cikin halin ƙaƙanikayi, wato sun fito suna ta zanga-zanga a faɗin ƙasar, suna nuna su fa ba su amince a ci gaba da wannan yaƙi ba. Wato kun san su sun ɗauki matakan ɓoye dukkan wani abubuwa da yake faruwa a ƙasarsu, kama daga kan asara
da ta'annati da ƙasar Iran ta musu a waɗannan yaƙe-yaƙe da matsanancin halin da al'ummar ƙasarsu take ciki, sai dai illa iyaka komi ƙanƙantar nasara idan suka yi su fito kafafen sada zumunta ka ganta tana ta yawo, kai ka ce da ake yaƙin nan su kaɗai suke nasara su ba abin da aka taɓa musu, shi ya sa wasu mutanen suke ganin kamar iya ma ƙasar Iran ce kawai take cutuwa a wannan yaƙi. Amma zance na gaskiya su kansu waɗannan ƙasashe da a ce akwai damar haska ilahirin abubuwan da ke faruwa a ƙasarsu, al'ummar duniya za ta yi mamaki, wanda wannan dalili ne ya sa al'ummar ƙasar da suka ji raɗe-raɗin fa ci gaba da wannan yaƙi suka ga zama bai gansu ba, suka fito ƙwansu da ƙwarƙwatansu suna bore suna Allah wadai cewa ba su amince a ci gaba da wannan yaƙi ba. Ita ko ƙasar Spain ta ƙara shiga gaba-gaba wurin yaƙar gwamnatin shugaban ƙasa Donald Trump, wanda ita ma ba a ƙasarta ake wannan yaƙi ba, amma an ga dubun dubatar mutane sun fito biranen ƙasar Spain suna ɗaga tutoci suna Allah wadai da abubuwan da ake yi na ci gaba da yaƙi a Gabas ta Tsakiya, wanda suke ɗaga bana suna cewa a shugaban ƙasar Amurka ya dakatar da yaƙi a Gabas ta Tsakiya, wanda ya ce su suke wanda mutane suke faɗin cewa su suke tada yaƙi, amma al'ummar duniya ce take biyan farashi, wannan magana haka take. Domin idan abubuwa suka yi tsada rayuwa ta yi ƙunci, talakawa ne da al'ummar duniya kawai ke ci gaba da shan wahala, su da ma masu kuɗi ne duk wani abu da zai yi tsada su baya musu wahalar siya, wanda haka ƙasar Spain su ma suka shiga cikin jerin masu adawa da ci gaba da wannan yaƙi. Wato ma'ana dai a magana ta gaskiya fa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ɗebo ruwan dafa kansa, ina ganin shawarwarin da aka ba mutumin nan tun farko fa da ya bi su da duk ba a kawo wannan gaɓar ba. To yau tsallake waɗannan shawarwari ne ya jefa ƙasar Amurka da shi kanshi cikin wannan tashin hankali da barazana. Yanzu ma yake fuskantar barazanar tashin hankali tun da gashi lamari har ya kai ga a fara yunƙurin ɗaukar ransa, a duniya tana zaune lafiya. Jama'a kada ku manta babu wani abu da yake faruwa, ba a yaƙi tsakanin Iran da Yahudu ko Iran da Amurka ko Lebanon da Yahudu, illa iyaka kawai abin da suke ci gaba da yi a Falastin ne yake ci gaba da ɓata wa mutane rai, amma kada ku manta fa babu wani yaƙi da ake yi. Ana zaune ƙalau mutanen nan kawai suka ƙirƙiro fitina da tashin hankali sai an yi yaƙi. Kawai suka ce wai suna zargin ƙasar Amurka ƙasar Iran saura ɗan lokaci ɗan kaɗan ta ƙirƙiri makamin nukiliya bai wuce wai sati ɗaya ko sati biyu ba, wai saboda haka dole sai an bincika kuma an ƙwace tataccen uranium ɗin ƙasar Iran. Sannan suka ce wai dole sai Iran ta daina ƙera makamai masu linzami da take ƙerawa. Sannan suka ce kawai sai Iran ta dakatar da ƙungiyoyin da take proxy da su. Ba fa gaira ba dalili aka taso da wannan maganar. Babu wani abu da ke faruwa, kuma da aka taso da magana aka zo ana magana a tattauna a yi solving ɗin case ɗin, in ma za a je a shiga cikin ƙasar Iran ne a duba yiwuwar da gaske saura sati biyu su mallaki makamin nukiliya ne a duba, da dai sauran abubuwan da ya kamata a ce an duba wanda dokokin duniya sun yarda da su, duk ba a yi ba. Ana kan teburin sulhu ana duba me ya kamata a yi a kauce ma faɗawa yaƙi, kawai mutanen nan suka yi mamaya suka tayar da yaƙi. Wannan fa shi ne dalilin faruwar duk halin da al'umma suka tsinci kansu a ciki. Amma sai na ga wasu mutane marasa mutunci marasa son gaskiya kawai suna nema su juya maganar meye musabbabin wannan yaƙi su mai da shi wani abu na ƙabilanci ko na wani addini ko na abu na daban, wanda ga asalin gundaren abin da yake faruwa, suka je suka jefa duniya cikin wannan taraddadi da tashin hankali da ake ciki, wanda hatta 'yan uwansu kafirai ƙasashen duniya na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa suka yi musu bore suka ma ƙi shiga yaƙin, suke kallon su a matsayin ko azzalumai ba gaira ba dalili sun jefa duniya cikin chaos. Balantana kuma kai musulmi aka yi tunanin waɗannan mutanen akwai wani abu da za ka goyi baya a ɓangaren su. Wato wannan fa shi ne dalilin jefa mutane cikin wannan yanayi. To yanzu ga yanayin tun yana kashe waɗanda ba su zo ba su gani ba a ƙasar Lebanon, a ƙasar Iran, a ƙasar Yahudu, da dai sauran ƙasashe irin na Gabas Tsakiya da ake wannan yaƙi. To yanzu fa ya kai ga kan jagora gabaki ɗaya shugaban ƙasa Amurka Donald Trump, to shi ma yanzu rayuwar shi dai ko banza an ɗan jefa cikin taraddadi da fargaba. Kuma na san yanzu duk wani taro ko wani motsi da zai yi sai ya rinƙa jin ɗar a ransa ko wani abu zai iya faruwa da shi. To wannan fa shi ne kaɗan daga cikin abin da ya janyo ma duniya, ya janyo ma ƙasashen Turawa, ya janyo ma ƙasashen Larabawa, kai ya janyo ma kowa da kowa ma, kuma shi ma yanzu ga shi abin ya fara komawa kan shi. Wannan shi ne kaɗan daga halin da ake ciki. Na san za a ɓoye abubuwa da dama game da wannan farmaki, ba za a faɗi gundarin abin da ya faru ba, sannan idan aka yi wasa a ƙarshe ma sai an laƙaba ma wanda bai da laifi don a biya wasu buƙatu. Kamar yadda na fara gani mutane suna ta raɗe-raɗin wannan lamari ma kamar shiryayyen abu ne da aka yi shi don a tausaya ma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, ko kuma don a ga laifin wasu musamman ƙasar Iran a ɗauki wani mataki na daban wanda ba a tsammani. Za dai mu ci gaba da bibiya domin samun sahihan labarai da kuma halin da ake ciki. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.